Shekara ta dawo, malam mu ma mun dawo. Bai cika muka kawo, domin mu yi mai oyoyo. Za mu yi muku gwalo, ni na san sai mai wayo. Za ka gan shi a fili, ya zo ya yi murnar ranar. Babu kunyar kowa, mu kawai ba a san mu muna yin. Sunna muka ɗauka, Allahu da kanshi yana yin. Shi ne burinmu, masu kishin annabi ke yin. Ba ma gajiya mu, ko da yaushe a gan mu a filin. Ba mu yi don kowa, mu dan annabi za mu yi taron maulidi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar maulidi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Ya almuta'ali Allahu kai kake mini komai. Alkabiru babban sarki gani kai mini maimai. Zan yi baituka ga ma'aiki na ɗa sirrin komai. Ani hikima da basira zan yi kasida ranar maulidi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Kai dubu na salatul fati ga ɗa sirrin zati. Ne gidan da shi na ji ko riga na sabata datti. Rabbi sa sahabati har da ahlul baiti. Rabbi sa mini shehu da shehu da shehu da shehu masoya maulidi. Dole ne na gaida iyaye na hasken tafiya ta. Rabuwa da ku ya saka yau zan cimma nasarata. Malam Iliya da Abu Maryam ku ne fitilata. Da Sharifi Rabi'u dan Usmanu gidansa ana yin maulidi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Assalamu alaiki ta gaske Fatima yar abbanta. Assalamu alaiki karimatin kahon annabta. Fatima sifirata ke na yi ma waƙata. Sannan mai matsayin da taɓa ta yake sa rabbi da kansa ya yi raddi. Da sallamar ƙasai ta zana shigo in gaida na gaske. Wanda Jalla ya sa shi a ransa yake masa komai take. Dan Aminatu dan Abdullah wanda ya zo shi da aike. Assalamu ala Mustafa ma'aikin Allah kai ne sujudi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Uhibbuka annabi Ahmadu babu batun canjawa. Kai ne fitilar da ta kora duhu ni kai ne nawa. Dahon mahalicci ba ka son zalunci. Na fahimci halin ku guda ne da rabbi Allah sarki as-samadi. Ar-Rahman Allah ne kai ma annabi mai rahama ne. Ar-Rahimu yake kuma kai ma annabi mai jin kai ne. Al-Maliku yake kuma kai ma ai shugaban mursalai ne. Me shafa'a ne ran gobe ma'aikin Allah kai ne sidi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Me gabasitin annabawa annabi ka take so. Kai kadai ne mai gaisawa da rabbi kairin nasu. Wannan a can fadarsa da kai da shi kuka gaisa. Kai ka rungumi Allah annabi na ji da shi wata ran kuka yi taɗi. A bar ma Allah kayansa tun da ai shi ne ya raɗa shi. Yawa ma arsalnaka illa rahamar duka sashi. Kalifan Allah ne annabi ɗaha ina ta makar shi. Yayi annabi ne don soyayya duka halittar ma shi ne sanadi. Shekara ta zago, yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Mai
garin ka buwayi ya maka komai zujudi. Kuma ga ka masoyin Allah annabi ka birge ni, shi ya samu ma jama'ar ka mun wuce dukkan raini. Mun kasance ne na daban a wajen Allah rahamani, ya yi mana dukkan gata mun gode maka ya farkon mafaɗi. Shekara ta zago yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Ka kawo shirya ka shiryar komai ka tantance, mu'amalar kowa duka ka gyara a ƙarshen zance. Mata kai ne baka yanta komai ka sassaita, ka ce yaro ya bi babba, babba ya girmama yaro kai ka faɗi. Shugaba ya yi adalci talaka ya bi jagoransa, na ya yi biyayya ga iyaye su riƙe haƙƙinsa. Mata ta bi aurenta kai ma karkuyo sayinsa, ya duka kiwon kowa aka bayar in mutum ya sake shi za ya faɗi. Ya na gaske da gaske muke son kashi ya sa muka taru, godiya muke nuna ma Allah alƙaharu. Kai kai ɗin rahama ne, ya wanke zunubi ne. Tun da Rabbu ya ce ja'uka na ce ka zarce tunani Muhammadu. Ga matasa masu karatun Ƙur'ani suka sani, da yi waƙar maulidin gata na ɗan adunani. Masu tsantsar kishin annabi ne ɗa sai dulkauni, malam abu na maka shaida ran da na ganka a filin maulidi. Shekara ta zago yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Malam Ali baban Aiman Rabbi ya ƙara tsare ka, wannan hidimar da kake yi ya Allah ya biya ka. Cike burinka da shirya ma zuriyarka, ka karantar da mu alƙur'ani kuma gashi muna yin maulidi. Abdullahi da Malam Ubala yau na gansu a filin, sai na kalli Siyamu da Malam gasu suna yin murnar. Ibrahim Abba har Isan Ibrahim na nan, Malam Sufiyanu ga Idris ya yi Abba a filin maulidi. Shekara ta zago yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Mamuda da Babba da Abulkairi suna yi suma, Muhammada ya ga shatan annabi na gansu da girma. Mama Hasiya ta zo, Aldi Asama'u ta zo, Hajiya Zainab Hajja Habiba ga Khadija fitawa a maulidi. Umma Hani da Ummul Kairi har ummi ma ta zo, Hajiya Adama da Amarya ga anti Indo ta zo, Maryam ga walida ga mama Sadiqa ta zo, Aiman da Habu ga nan Muhsin ya zo yayi murnar maulidi. Shekara ta zago yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Ga abun mamaki wai yaro ya tsinci haƙori, da idan na ji mai yin bege to zaka ganni da sauri. Da gudu ba sanya a wajen na tsaya can baya, yau kawai ni ne ke yin begen wasu masu ji har su yi nishaɗi. Wannan dama shi ne burin tunkan yarinta, na yi begen annabi ne burina abban binta. Hankali ya kwanta ta hana mawaƙata, ni Mubarak Yusuf ɗan Richifa ko yau na mace na yi maulidi. Shekara ta zago yau ma dai mun taru a ranar mauludi. Allah dan girman annabi yau ma na zo roƙo, a gare ka nake nema Allah na zo ni da koko. Dan girman zati dan sayidu sadati, lafiya za ka ba mama mata shi ne burina ya wahidi. Ka azurta mu ka wadata mu rabbi ba ka gazawa, irin sanda kake yi ma annabi ka ban irin shi anawa. Ka raba mu da bashi kan yabo
yan uba da Amir ga Yusuf har Ibrahim ya ahadi. Shekara ta zago